Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanku da shigowa cikin shirin din mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. A wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan yadda ake yin spot trading. Wanda yake buƙatar ya koyi spot trading. So za ku ga cewa ana ajiye signals da box da spot trading da kuma futures trading a exchanger. So amma kuma mutanen mu da yawa ba su iya spot trading da kuma futures trading ba. Saboda haka idan baka iya waɗannan abubuwan guda biyu ba, so ka biyo cikin wannan bidiyon insha Allah domin ji da kuma sauraro da kuma kallon yadda ake yin spot trading da kuma futures trading da kuma bambancin su. So wannan shine. So da farko za mu fara da spot trading. Spot trading kamar yadda muka sani shine duk lokacin da aka ce wani ya aje mana za ku ga cewa ya aje mana signal a gurin sai su ce mu neman percentage. So za ku ga cewa a spot trading ne ake neman percentage. Kamar misali mutum yana dala 100, so sai ya shiga cikin trade ya kalli kamar ko samu kamar 20% haka ko 10% irin dala 10 ko dala 20 a rana sai ya fita. A'a, mutum ne yake da dala 1000 yana so ya samu 10%, so yana so ya samu kamar dala 100 ko kuma dala 100 a rana kashe 10% na dala 1000. So irin da haka da yawa. So kamar da an ce spot trading yana da sauki kuma yana da very low risk, ma'ana babu riski a cikin spot trading. Riskinsa kaɗan ne amma fa shi ma yana da riskin. So amma me duk cikin trade kusan ya fi kowanne yana ɗaya daga cikin masu low risk. So saboda haka yadda ake spot trading ya danganta da yanayin token. So nan mun shigo cikin Wix exchanger, so ita ma na yi partnership da ita, saboda haka ita ma zan ajiye link na partnership ɗin da na da ita domin duk wanda bai da Wix exchanger ya samu ya je ya buɗe ta. Saboda Wix exchanger tana da sauri kuma tana da daɗin trade, babu wahala, ba ɓata lokaci, sannan kuma ba matsalar network. So saboda haka sai ku buɗe a Wix exchanger. Za ku tana kama da Binance sosai yadda ya kamata. To da farko yadda ake spot trading shine, so a baya duk wanda bai iya buɗe exchanger ba, na yi bidiyo akan yadda ake buɗe BinX exchanger. To ita ma the same haka ake yi. So ka tabbatar da cewa kowanne ka saka referral code da kuma kawai ka shiga link da na ajiye domin ka buɗe ta. Idan za ka yi spot trading, misali yanzu za mu kalli wasu abubuwa a ƙasa. Nan dai already mun gansu, wannan token ne na Wix exchanger WXT, sannan kuma wannan BTC ne, ETH Ethereum kenan, Solana, BNB, ga kuma wani token shi ma XW. To me ya kamata mu duba a nan gurin? Abin da mu duba kafin fara spot trading shine, na farko ga market, na biyu kuma ga futures, na uku kuma ga trade. So wannan futures, wannan na farko wannan anan wannan gurin da aka saka market, wannan anan ne zaka yadda kasuwa take tafiya da kuma token da suke motsawa da kuma da suke zubewa. Sannan gurin futures yadda ake futures trading, nan kuma shine da ake yin spot trading. To saboda haka za mu taɓa gurin da aka saka trade, za mu taɓa wannan gurin da aka saka trade. To a nan gurin misali so za mu ga cewa akwai ɗan matsalar network haka nake ɗan fuskanta. To akwai kun ga mun shiga nan gurin, so za mu ga in ko kalla a nan gurin za ku ga an sa a nan gurin spot. To wannan shine gurin da ake spot trading. To sai abu na biyu shine misali za mu ci wani token to aka ba mu signal ɗinsa. Token ɗin da aka baka signal, yadda ka saka shi kai trade da shi shine nan gurin, kun gan shi. To bari dai muku in gwaru-gwaruwe. Misali nan, wannan shine gurin da ake ɗaukar token ɗin da aka ba signal a kansa. Wannan kuma shine buy, siya kenan, muna ɓangaren siya. Wannan kuma shine sell, muna ɓangaren siyarwa. Sannan wannan gurin shine limit, gashi nan gurin da idan farashi yana nan, in farashi ya kai gurin za a siya mana. Nan kuma shine farashin na token din da muke so a daidai gurin da yake za mu siya. Nan kuma sai mu saka amount na USDT, amount na token din da muke so za mu siya. Nan kuma za ka ga total USDT ɗinka a nan gurin. Misali in dala 100 kai deposit ko dala 1000, to za ka ganta ta yi afiya a nan gurin. Kun ga kenan a nan za ka saka adadin yadda, misali zan zo kai, to nan gurin kuma shine gurin da ake gama buy bayan ka sake waɗannan abubuwan. To da farko misali
sai aka bari mu je group din Sihad. Yawwa misali gashi mun shigo trading square, yanzu misali an bamu wannan kaman signal ta spot trading. Nan ina ne entry mu, ina ne gurin da idan token ya zo za a siya mana, sannan kuma ina ne stop loss din mu. Kun ga nan gurin, wannan gurin shine gurin da mu dauki profit na biyu kenan, wannan shine gurin da mu dauki profit na farko. Idan token ya kai wannan gurin za mu siyar, mun ga ba mu riba da yawa. Wannan gurin amma shine ka'ida inda ya kai za mu siyar, za mu fitar riba. Nan gurin kuma shine gurin farashin token da idan ya zo ya taba 1.8358 shine a gurin limit din. To kun kenan 1.8358 shine limit gurin da idan farashi ya zo token din za a siya mana. Yanzu bari mu je, yanzu misali an ba mu misali, bari mu dauki wani token din misali. Yauwa misali bari mu dauki wani, za mu dauka ne. So a misali kowane ma za ka iya dauka. Yanzu misali bari mu dauki ada. Yanzu an ba mu signal akan ada, gashi mun dauka, sai aka ce siya za mu yi, muna so mu sai da shi. To za mu zo mu ce a yadda yake tafiya a kasuwa za mu siya, ko kuma a limit idan muna so, idan farashi ya kai guri kaza. Yauwa sai aka ce mun zo za mu sai ada, to mun saka shi a limit order ba a market order ba. Ma'ana wannan kun ga yana farashin 0.5248, muna so a sai farashin sai ya kai adadin kaman 0.50 kawai, sai muna so sai a siya mana a gurin. To shine limit order. Shi ko market order misali muka sa market, kamar kun ga a farashin da market take ciki yanzu kawai an za a siya mana. Sai dai me abu na gaba da zamu shine gashi za mu saka total USDT inda za mu siya wannan token din na ada. Sai mu taba nan gurin, nan zaka ja, an ka ja za ka percentage a cikin, kamar kana da dala 100, to sai ka ce a cikin dala 100 nan ana so a siya mun na 30% na cikin wannan kuɗin, ma'ana na dala 30 kenan out of dala 100. To me bayan ka cike nan gurin sai ka zo kawai ka cike a percentage a nan gurin, shine adadin yadda za a siya maka. Sai kuma ka zo gurin da aka saka buy ada, shikenan sai ka siya. Idan kuma siyarwa za ka yi, za ka zo gurin da aka saka sell, kun gan shi nan gurin, kun ga nan muna buy ne da, to za mu da nan gurin da aka saka sell, za mu da shi sell. Sai mu ce to me muna so bayan mun sai ada yana tafiya, to muna so kawai a yanayin yadda kasuwa take ciki yanzu kawai a siyan mana. Sai kai haka, sai ka ce to abin da za a siyan mun, sai ka janye wannan percentage din ka cike shi. Ina so in sayar a'a ina so in sayar da rabi, a'a ina so in sayar da 30%. Duk dai ga dai wannan abin wanda yake shine zai ma indicating na adadin nawa za ka siyar kai. To in ka ja zai nuna maka percentage din adadin abin da za ka siya, sannan kuma in ka ja full zai sai maka gaba daya a market order a yanayin da kasuwa take ciki a yanzu haka. Shi kuma limit order a gurin sayarwa, in ka saka limit order, to ina so idan farashi izo guri kaza a nan gurin za ka saka, ina so idan farashi ya taba 0.70 haka, sai a siyar mun da adadi kaza. kun gani zaka zaɓa wannan abun ka ja shi gaba. A ina so a sai mun 30% idan adadi izo 0.7, ina so a sai mun da 50% idan adadi izo kaza. Wannan shine limit order, kun gan shi, sai ka cike shi farashin inda kake so farashi bayyana a yayin da za a siyan maka. Wannan shi ake kira da limit order. So bayan ka cike sai ka zo ka danna sell, shikenan ka sai da ada ɗinka. So wannan dai kusan shine a takaice da ake yin a spot trading. Saboda haka a bidiyon mu na gaba insha Allah shi kuma zan yi bidiyo akan yadda ake yin futures trading, da kuma yadda mutum zai fara a matsayinsa na sabo, da kuma yanayin yadda mutum zai cike sauran abubuwa sun leverage da sauran abubuwa da waye. So wannan dai shine da ake yin na spot trading. Saboda haka waɗanda suke sha'awar spot trading suke da jari mai ƙarfi, dan spot trading gaskiya na masu jari mai ƙarfi ne. Sai kana jari mai ƙarfi sannan za ka yi spot trading, saboda shi percentage ake ɗan nema ɗan kaɗan haka, in koya ka yi percentage za ka samu riba kawai ka fice. So wannan dai shine a takaice yadda ake yin spot trading. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwa channel din, ka daure ka mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi ta yadda ma ɗaura sabon bidiyo insha Allah za ka gani. So sannan ku tabbatar kun shiga cikin telegram channel nawa, link yana nan a comment section da kuma description na wannan bidiyon. Allah ya ba mu sa'a, kairan insha Allah.